nan zan fara da ke ana gari na malamin nan wallahi dukan mutane zan fara a irin daidai bayan asibitin mutanen nan in samu mutum dumamar dundu yana juya ya ce me in ce haka na gani zan iya wallahi haka na gani zan iya yadda ake fama da wannan rayuwa ta me za a rage fama dai in shiga lazumin Halima sallah yake baka da ma an wani lafiya barka da an wani lafiya malam tandu ya jama'a tandu dan mamma ba a ganin ku sai da dadi kwana bi Allah mu ma yanzu dadin sai imani ai makaranta ma kuma ka daina zuwa wallahi makaranta yanzu hadisan nan sun zubi Allah ya zunde sai audition amma na je audition can hanyar gaggare ta ga sun suna audition kadde wajen comrade kadde can wajen comrade wajen comrade nan ta zurot comrade ba ai ka zan mutumin arziki ai mutumin arziki yana kwashe harka mutumin nan ga kuɗi ga harkoki a gurin sa wai na ce akramaka Allahu na'am wai ya batun harkokin abincin nan ne na ji cewa jahohi suna ta shiga cikin rumbun gwamnati suna samun rabansu to mu namu na Kano na ji ba a shiga ba ya lamarin yake to kaga maganan nan sai dai mu yi ta ƙasa to ka san abin da yake faruwa sai ka faɗa mu tamu ta nan da aka kawo da aka tashi wulakanci ba aka kai ta shine ake neman yanzu ma mutanen da za a jiya ma da wakin malamai ya turo mun yace a samu mutane da za a hada har ma sunan ka da bayar wa ni kanan Enugu zan tafi bakabo ta sojoji kake magana to muna da wata bakaban ne banda ta sojoji akwai wata da kuma ka ce da sunana a'a ka san ni dama ina da dangi cikin Yarabawa Legas zan koma daga nan kuma zan yi Enugu to kai da an ce ka taba aikin bijilanti a wannan na dadin kowa ne a arewa 24 ne na yi ritaya daga yau na yi ritaya ne a samu wasu agara makallahu bo kamo a wallahi a zalɗi ta bata zo ba ajali na bai zo ba dan mutuwa ta bata zo ba daga nan ina gaya ma ko in yi Enugu ko in yi Legas ka ga yanki ai ga yana ka kwaso osu ma sai ka ce wannan yara an sai ka yi su sama wawa su da tandambu ne amma ba wannan tsiyar da zaka iya tsina na saboda ana cikin ga nan kai yayi wani tibiri wallahi ni na da taso dan gaske ne da na ganka wuce ka tafi da Allah